A 'yan kwanakin baya mun yi hira da kai dangane da sauya fasalin wasu daga cikin kudaden naira 1,000, 500 da 200. Bayan kun kaddamar da wannan kwace shugaban kasa Muhammadu Buhari ya kaddamar da wannan sabuwar naira, mutane da dama na cewa kawai bula kuka saka mata, babu wani abu wanda yake sabo a jikinta. Shin ya wannan lamar yake? To mun ji waɗansu suna cewa baba bulu, wasu waye suke cewa ba ma mu dai a wurinmu abinda muka yi ba wai canza kala ba ne kawai, saboda ko wasu abubuwa da muka samu kuɗin waɗanda sai mutum ya tsaya duba ne zai gane cewa akwai bambanci. Shi kansa tawadar da aka yi amfani da ita ta sha bamban da wadanda muke da shi a can, saboda shi ma tawada ai abu ne na karewa kamar security. Banda wannan akwai wasu wurare, wasu hotuna ko wasu alamomi da aka canza masu mazauninsu a kan kudaden yadda da za su sha bamban, saboda za ka ga ba wai kawai an canza kala ba ne yadda muke gani, kuma ko a kalan kudin guda ɗaya ai za ka ga kowanne ɗin ba wai kala ɗaya ba ne. Yanzu in ka ga wannan 1000 ne, a gani ai tana da kaloli fiye da 3 ko 4 waɗanda za ka gani, balle wannan kuma ga fari ga me ake ce ma pink. Ni ban san kaloli da ba, so gaga kowanne yana da nashi alamomin waɗanda idan ka duba sun sha bamban da waɗanda mutane suka sani. Kuma shi yasa muka yi wasu abubuwa kaman na wayar da kan jama'a, yadda jama'a za su iya ganewa a ko ina gaba da bayan kowane kuɗi ɗin. Mun yi wasu alamomi da mutane za su duba, wanda yanzu shine muke ƙoƙarin mu sassa a bankuna da kuma kafofin watsa labarai musamman na talbijin, wanda jama'a za su iya gani su gane, saboda yana da kyau su riƙa ganin su sosai tunda kuɗin ya riga ya fara shiga kasuwa. A cikin bayanin da ka mana kwanaki ka bayyana cewa har mutanen da suke makafi idan sun taɓa za su gane bambancin tsohon naira waɗannan sababbin da tsofaffin da kuma waɗannan sababbin. Ta yaya za su gane? Wato a shi lambobin kuɗin kamar 500 ɗin ka taɓa akwai abin da za ka ji a hannunka, za ka ji alamun 0 ɗin da 5 ɗin ko 2 ne, kowa da za ka iya gane kowannen shi an yi shi da tudu, inda in ka taɓa shi za ka ji shi a hannunka, wanda za ka iya gane cewa wannan ba 200 ce, wannan 500 ce, wannan 1000 ne. Amma dai za a gaya ma mutane abubuwan da za su lura da shi don su fahimci irin wayannan ɗin. Misali yanzu ga wannan 200 tawa tsohuwa, ga taka 200 sabuwa. Idan misali shi ordinary ko mutum dai na karkara ya kalli wannan zai kamar kawai an canza wannan kala ne, kawai an mai da ita ja alamar naira 10, ita kuma wannan tana nan a matsayinta na 200. To idan ka duba taka ɗin ai ka gani ai ga mazaunin ga naka ɗin ko, in ka duba wannan zanen da ke nan, wannan kalan, wannan abin da ke nan ɗin ka gani shi ma wani image, wani zane ne a cikin ka ɗaga shi haka za ka gani. In ka ɗaga cikin nan kuma za ka ga wannan abin da aka sa. Duk wayannan abubuwan da kake gani alamomi ne waɗanda sai da aka zauna aka duba su, ba wai kawai canza kalan ba ne. Abin da ya sa kaga maybe ba mu canza yanayin takardun ba, mu ce mu maida su kaman masu kama da roba polymer, saboda zai yi tsada ne in muka ce za mu yi wannan. Shi yasa wannan ya fi sauki, muka ci gaba da amfani da takarda wadda ake haɗawa da auduga a yi kuɗin. Shi yasa ya fi mana sauki mu yi wannan ɗin, saboda lokacin ƙurarren lokaci ne, wannan ne hanya mafi sauki da za mu yi, tunda ba wai abin da muke da bukata shine mu janye yawan kuɗin da ke waje a hannun jama'a. Ba wai mu ba kyan shi ya dame mu ba, abin da ya dame mu shine amfanin da zai ma jama'a. Amfani shine a janye wayannan kashi 85 ɗin da ke waje a hannun jama'a, yanda zai zama yana hannun bankuna waɗanda za a yi amfani da su, za a iya ba da bashi, za a iya tsarin tattalin arziki da shi. Amma yanzu in ka je ka sa biliyoyi a waje can, kai baka ci ba, kai baka sha ba, kai baka yi sana'a ba, kuɗi a miliyan 1 a watan farko na wannan shekara na Janairu ba daidai yake da a watan Disamba ba. San saboda canji da ke canzawa da gobe, za ka ga kuɗin naka ya fi amfani idan ka sa shi a wata harka
da zai kara maka wani kuɗin, amma aje shi kawai a kaman damin dawa ko gero bai da wani amfani. To wannan da yi bayanin kenan dangane da batun sabon naira da tsohon naira. Sai ga labari ya fita na cewar mutane idan za su saka kuɗi ko za su ciro kuɗi, an saka wani iya mataki ko yawan kuɗin da za su iya ajewa a banki ko za su iya cira a banki. Wannan me ya janyo wannan batu? To dama in ka tuna lokacin da muka hira da kai da sadda aka kaddamar ma a 26 ga watan Oktoba, an gaya wa mutane cewa wannan abin ba canji ba ne, wato ba wai za ka kawo 100 a baka 100 ba ne. Abin da ake so a yi shine a janye yawan kuɗin da ke yawo saboda a yi amfani da wasu hanyoyi na cinikayya kamar su internet banking, wanda za ka yi transfer ko nawa ne, ai kaga shi ba a kayyade shi ba. Sannan aka zo aka ce ga POS ga ATM ko, sannan ga da waɗanda muke ce masu PSBs, Payment Service Bank, kamar su wasu kamfanoni da suke da shi na wayoyi, kamfanonin wayoyi, kada ku ce muna yin talla kamfanonin wayoyi suna karɓan kuɗi suna ba da kuɗi, kamar su ma suna yadda ka ga kamar wasu wakilai ne kamar na su ma banki ne, don sun karbi lasi a babban bankin Najeriya, suna karban kuɗi suna bada kuɗi, sai dai ba su bada bashi ne. Ana zargin cewar wannan mataki na cewar mutum zai iya cire 100 kaɗai ne a sati. Ana neman ta'azzara yanayin wahalhalun da mutane suke ciki ne kawai. To a gaskiya mu dai akan bayanan da muke da shi, mutanen da suke harkoki 100 zuwa sama ba su ne mafi yawa ba a ƙasa. Mafi yawan mutanen da suke yin fiye da haka su ne kaɗan daga cikin mutanen da ke ƙasa. So shi yasa mu ba mu ga abin nan ba, ai ba an cewa ba za ka yi amfani da kuɗin ba ne, si tsaban kuɗin ne ba za ka ɗauka ba. In kuma ka ɗauka za ka biya wani kaman kamasho a kan shi, kamar in ka wuce 100, ai ba an ce ba za ka ɗauki 100 ba ne, amma in ka ɗauka to za ka biya kashi 5 na kuɗin da ka ɗauka, kashi 5 na 100. In kuma ka ɗauki, in kamfani ne ya ɗauki 500, to shi ma zai ba da kashi 10. To kaga wannan kila ya zama shi zai sa mutane ba za su yi sha'awan amfani da shi ba. Amma ai suna iya yin transfer. A transfer ba a ce wai kana da ƙa'idan nawa za ka yi transfer ba. Kana iya zuwa a bankin ka ce ga a cika takarda a ce ka ce a kai ma wannan miliyan 2, a ba wannan miliyan 3, a ba waye, ba wanda ya hana wannan ai. Amma abin da ba su ɗaukan kuɗi ne rigi-rigi a buhu shine kawai ba su. To ya za a yi da waɗanda suke cikin neman wani agaji na gaggawa, misali asibiti ko wani abu da wanda yake muhimmi wanda ana buƙatar kuɗi tsaba, su ko waɗanda ya za a yi da su? A yanzu a nan ma inda muke a Najeriya ko waɗanda suke sayan magunguna daga waje ba tare da sun taɓa kuɗin ba, suna saye a wasu wurare da yawa. Za ka iya sayo magunguna, za ka iya sayo wani abin da kake bukata, kayan kwalliya, takalmi, duk abin da kake so, ai ba sai ka taɓa kuɗin ba. Ina ga mutanen karkara waɗanda suke misali wasu ƙananan hukumomin da babu wani cikakken sabis da na transfer da waye, za ka samu su famasi ɗin ko su asibitocin ba sa karɓar irin transfer da abin da ya shafi wannan. Wato kullum muna tunani ne kamar muna shekaru 60 da ya wuce, an sami ci gaba a abubuwa da yawa, ba masu ne mu yadda an sami ci gaban. Yanzu wasu abubuwa da aka daɗe ana yi daga 2010 zuwa yanzu wajen canza yanayin amfani da kuɗi a ƙasar nan, ai ya sa Najeriya ta shiga cikin manyan ƙasashe da suke abubuwa. Yanzu kamar wannan USSD code da ake kamar star hash waye dinnan, kasashe da yawa duniya ma ba san yadda ake shi ba, amma muna yi. Kaga wannan naira wanda shine kaman digital currency da bankuna suke na ƙasa, a Afirka mu ne na farko, a duniya mu ne na biyu. Kaga ko ai ba za a ce wai mu ba mu ci gaba ba da haba za mu iya ba. In ka duba ko a crypto ma da ake magana, in ka lura yan Najeriya suna cikin ko na biyu ne a duniya a cikin masu yin wannan hada-hadan crypto din. To amma abin da kullum muke cewa sai mu ce wasu ba su da shi. Muna da wakilai na SANEF
ban sai da zan fassara shi ba, shared agent network suna da wakilai fiye da miliyan 1.400 a duk faɗin ƙasar nan waɗanda suke aikin su kenan, suna iya bada kuɗi, suna iya karban kuɗi. Matsalan shi ne mutane ba sa son buɗe account. Shi buɗe account ɗin nan kyauta ne, kuma ba sai ka je wani banki ba. Yanzu haka in ka duba akwai code da za ka, in ka duba internet ka ce kana son ka buɗe account da wani banki a ƙasar nan, in kai zai nuna maka, in kai za ka buɗe ƙaramin account wanda bai wuce 50,000 ba, daga baya ka je ka yi sauran harkokin BBN da sauransu. To me za ku yi magana dangane da, ko me za ku ce dangane da batun matsalolin da ake samu na network? Mutum zai tura kuɗi, ko dai a cire mai kuɗin kuma shi wanda ya turawa bai shiga ba, ko kuma ya kasa ma tura kuɗin gabaki ɗaya, wanda yake idan kuma mutum yana cikin hali wanda yake na gaggawa ko cikin wata matsala da yake so ya kawo maganinta, sai ya tagayyara. To ka gani ana samun wannan din, amma misali ai kila cikin mutum 1000 da za su yi, kila mutum ɗaya ne zai sami wannan matsalan. Don ana samun matsala wani abu ba wai za a daina shi ba ne. Misali ai mota tana kada mutane, ana hatsari, amma ai ba mu daina shiga motan ba. Kullum za mu duba dalilan da zai sa mu kare daga faruwan wa'annan abubuwan ne. Kullum ana duba matsalolin da ake da shi, ana ƙara samun hanyoyin da za a warware shi. Kuma muna da ɓangare guda a nan da yake lura da irin wannan matsaloli, cewa in wani yana da matsala sai zai iya rubutuwa, in ba a yi ribasin ba zuwa awa 24. Amma kaga inda naira ta shahara ita kuma kenan, ita ba ruwanta da wai maganan in ya yiwu ne, in bai yiwu ba bai yiwu kawai, ba maganan wai ya yi failing. In kai ko dai ya je ne ko bai je ba kawai, so ba maganan wai an sami abin nan, saboda shi yana kan blockchain technology ne, wanda irin wannan din kaga yana iya karban abubuwa da yawa a lokaci guda, waɗanda duk wasu abin nan ba za su iya ba. Dan matsalar da ake samu shine wani lokaci kai bankin ka da kake so ka tura kuɗin yana bai da matsala, amma wanda zaka tura ma kuɗin nashi yana da matsala. Wani lokaci zaka je kana neman account din wancan din ba zaka gani ba, ko a ce baya, musamman a weekend ana samun wannan matsalolin. Amma ga naira na yanzu, kuma ai kaga shi naira din ma ana kokarin, shine ake so amfani da shi wajen tallafa ma mutane, irin kuɗin da ake raba ma mutane kaman waɗanda ba su da, suke buƙatar taimako, wanda gwamnati ke bada kaman 20,000 da suke basu. Kaga za a iya basu, in ma ana so a ba mutum bashi ya sai taki ko wani ba, za a iya sa shi a tura mai wannan kuɗin, ba zai amfani da shi ba sai wannan taki. A cikin bayanin da aka fitar da har yanzu na jiya, yana nuna cewar bankuna kaɗai za su dinga saka naira, takardar naira 200 ne abin da ya kasa, banda 1000, banda kuma 500. To kuma gashi a cikin sababbin kuɗi kuma har yanzu akwai wannan 1500 din. To me yasa ba a cire su ba, tun da dai za a mai da su, ba za a dinga saka sa ATM ba? Ai kowa yana da wurin shi ne. Idan ka lura misali kasashe da suka ci gaba, wanda dukan mun je mun ga yadda suke, yanzu a Ingila ba wanda zai hito da fan 50 a titi haka nan. In ka je ƙananan kuɗi za ka ga suna yawa a cikinsu. In an ganka da sabon babban kuɗi to an san kai bako ne. Yanzu ka je America ka ce kana son ka ga dala 100 tana yawo, ai ba kaman a haka ba. Komai nasu ai ba sai sun ɗauki kuɗi ba. Wani ma kila in ka tambaye shi, inda za ka tara mutane da irin wayannan ƙasashen, ka ce musu yaushe ne suka taɓa riƙe tsaba kuɗi, wani zai ce maka shi ba zai iya tuna ba. Kuma ko a nan ɗin ma ko da ba ruwansu da wannan, duk abin da suke so. Ka biyan Uber, irin mutum ya shiga taxi haka zai iya biya da abin nan. Akwai na wanda zai biya da kati shi, sai dai in ya ce zai biya da kuɗi tsaba, shine za a yi. Matsalan da ake fama da kuɗi tsaban nan yana da yawa. Kuɗin buga su da tsada, raba su wahala. Yanzu kaga in mutum yana so ya baka kuɗi, ko yana wata ƙasa ne, in zai yi amfani da intanet ya tura maka kuɗin nan zuwa account ɗinka, ba sai ya zo, ba sai ya tura wani. In ya tura wani yana iya cinye kuɗin, ko duk irin rigiman da ake a ce a wasu sai an ba da wani kuɗi saboda wani dalili, kuɗin fansa da sauransu. In ba kuɗin ba dole ko hakura ba, ya za a yi ne? Tunda shi kuɗin ba, amfanin kuɗi shine ya biya maka bukata wajen abin da kake so ka saya, ko wani aiki da kake so a yi maka, ba sai ka ɗauke shi ba.
don yanzu da yawa kuɗin da ake suke yawa a duniya ai ba wai taɓa su ake ba ko yanzu in ka tashi tahiya yanzu duk inda ka je a nan zaka yi kama ɗaki a wata ƙasa ko zaka yi sayin wani kaya a wata ƙasa zaka yi wasu abubuwa a nan ma din ana yi tunda mu muna da irin kasuwanni da mutane da ba su abin nan to so kaga kuma muna ganin yadda aka kashe kuɗi shekaru fiye da 20 ana wannan harkan gyaggyara hanyoyin tahiyar da abubuwa shine mu ma muna so mu zama cikin muna sha'awar wasu ƙasashe da suke tahiya amma dai kowa ya sani saboda Allah bayan da zaka ga mutum ya ɗebo kuɗi zai sai mota rigirigi a wani buhu a wani ƙasa zai abin nan babu fam ne za a cika ko wani abin nan za a yi kawai ba irin kamar yadda muke ɗauka cewa shi kuɗi baya da koya yake ko a tsaba yake ko a abin nan amfani shi ne biya bukata to in dai zai biya bukatan ko a wani yanayi yake ya wadatar a matsayinsa na kuɗi. Wannan sako kake da shi ga al'umma matsayinka na darakta na harkokin takardun naira a babban bankin Najeriya? To abin da muke gaya ma mutane shine da yanzu sabon ƙa'ida da aka hito da shi jiya na maganan cewa ba za ka yi ɗiban fiye da 20,000 ba a ATM ko a POS ko kuma ba za ka shiga banki ka ce za ka ja cek na fiye da 50,000 ba dai ana ƙoƙarin a rage mutane wahala in kuɗin nan da yanda zai zo da inda ya kuɗinka ne in yana account ɗinka tunda yanzu ai ko miliyan nawa ka wasu ma kuɗin su in ka ce su ɗauka aka ba za su iya ɗauka ba amma yana cikin asusun su ai sun san kuɗin su ne kuma za su iya ba kowa za su iya sayan abin da suke so za su yi abin da za su yi so ni ban ga wani damuwa da mutane za su abin nan ba za su yi kan wannan din zamani yana kawo canji da yawa kuma dole mu yi haƙuri mu karɓi wasu canji da zamani yake zuwa yana da gagar shekarun da yin za ka taya sai dai ka ɗauki gumi kuɗi ka ta yanzu in ka je da su wasu ƙasan ma za a ta mamaki akwai wasu wurare da ba za ka yi wucewa da wani kuɗi mai yawan kaza ba in ka ko tsayawa ka yi ma ka canza jirgi sai a tambaye ka me yasa ka sami wannan ta ina ka samu wannan to shi yasa mu ma dole ne akwai abubuwa da dole ba wai a nan kawai ake ba duk duniya ma haka ake yi mu ne kawai dai har yanzu ba mu kai ba ko kuma wasu suke ganin ba mu kai ba amma dai abubuwan da muke da shi a ƙasa ya isa a yi abubuwa da muke so a yi din maganan shine tsaba kuɗi za ta rage yawo a ƙasa abin da ake so shine jama'a su yi amfani da wasu hanyoyi da za su biya bukatar su ba tare da wani wahala ba.